sai na ce na daina yin masturbation din nan, amma kawai da zarar na ga wata ta gilma ko na kalla TikTok na ga wasu sun saki abin da Real Idris yake cewa baranda su, ko kuma kawai dai na ga wata ko na yi tunanin wata, shikenan sai sha'awa na ya tashi, wanda kuma zan kasa controlling din shi, wanda zai bayu ga har sai na yi wannan wasa da al'auran. To malam menene mafita? Wannan tambayoyi ne da aka ringa yin su daban-daban, so na tattare ma'anar su a cikin wannan tambaya da na gabatar a farko. So mafita ga wannan shine da farko dole ne idan har ya fada cikin wannan yanayi da ba zai iya controlling din kansa ba, yana da zabi guda biyu wanda za mu bayar a cikin wannan bidiyon. Ko dai ya nemi ruwan sanyi ya sha, insha Allah zai taimaka mai wajen suppressing din sha'awan ta yadda ba sai yayi masturbation din ba. Sannan na biyu, ko kuma ya samu kal ya sa shi a ruwan sanyi ya sha, insha Allah shi ma zai iya taimaka mai wajen suppressing din sha'awar din. To amma dai ga duk wanda yake cikin wannan yanayi, alama ne da suke nuna cewa lallai yana da matsala guda biyu zuwa uku. Na farko, karfin kai sakon shi yana da karfi da yawa na kwakwalwa, wanda dole ne a daidaita karfin aikin kwakwalwa. Sannan na biyu, yana iya zama spam ne ya mai yawa. So alayi hal ga duk wanda masturbation din kuma ya yawaita yin sa har ya bashi illoli da muka ambata a baya, kamar kankancewan al'aura, kamar saurin kawowa da sauran illoli, yawan faduwan gaba, yawan mantuwa, kasala, to insha Allah mutum zai iya tuntuban mu a number waya da yake gaban screen. Idan kuma mutum yana Kaduna, zai iya garzayewa cikin office din mu da yake cikin garin Kaduna, insha Allah a nan cikin kasuwar Bacci.